sankanin miji akwai daɗi. Kamar Adamu Usaini. Shi ba muke gani a fim. Ga comedy ga fim. Adamu Usaini. Adamu Usaini. Hai dan kaki ji hoto ko kaki ba. To kuma Allah yunwa muke ji. Celebrity ne mu je mu hoto da shi. Hoto kuma Ta Allah mu je. Adamu Usaini. kai to ga muga dan. Muga sai wallahi. Hoto gani. Na wayan nan ne. Ni da wayana? Adamu Usaini. Bari dauke ku biyu ina zuwa. Hoto ma hoto ko ɗari ka zo ka bani ko ɗari ne ka zo ya bani hoto ma ko ɗari ne ka zo ka bani hoto ɗari